Pick up and action. Nan dai wanda zai an yabe ni. Ci gaba, za ka ci gaba. An yi bisin ɗin ka hudu. Ya na ka black and white. Kai! Ba yi da suka je wannan nan zariya ka shiga ga kan tare ana ta fama ma. Gashi na. Ga hudu. Mun yi bisin ɗinka. That's question. That's question. Mun yi bisin ɗinka, bye bye. Ina mutum. Wasu banji. Yawa da